فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد السلام عليكم ورحمة الله. ‘Yan uwa musulmi barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka mai taken aya ɗaya. Wannan shiri namu na wannan mako ya ci karo ne da wata aya wacce take cikin suratul an'am aya ta 65, faɗan sama daukakin sarki, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون. الله سبحانه وتعالى يكي أمرت annabin rahma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da cewa ya faɗa wa al'umma cewa shi Allah mai tsananin iko ne, shine qul huwal qadir, kace lalle Allah yana da iko ala an yab'atha alaikum azaban min fawqikum, idan ya so ya aiko muku da wata azaba ta sama da ku, aw min tahti arjulikum, ko kuwa zai iya aiko muku da azabar nan ta ƙarƙashin ƙafafuwanku, au yalbisakum shi'a, ko kuma ya cuɗanya ku ta ɓangaren ƙungiyoyi ta yadda kowane zai dinga faɗa yana yaƙar junansa ko ɗan uwansa ta ganin cewa ya saba ma ra'ayinsa, shine au yalbisakum shi'an, ko kuma ya cuɗanya ku zama ƙungiyoyi mabambanta ra'ayi waɗanda ba sa ga maciji da juna, wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'din, ta hanyar hakan sai Allahu ya ɗanɗana ma sashin ku tsanani ko musifa ko azabar sashi. Allah ta'ala ce unzur kaifa nusarrifu al-ayat, duba ka gani ya kai mai sauraro irin yadda muke jujjuya ayoyinmu. Muna yin hakan ne la'allahum yafqahun, domin mutane su zama masu fahimta da gane wane ne Allah subhanahu wata'ala, su kuma gane irin kudura da kuma iko da karfin da yake da shi a kansu. Yan uwa, mu kalli ayar da kyau, mu ƙara mata duba, sai mu fahimci wasu ababe masu tarin yawa, musamman halin da muka samu kanmu a ciki a wannan zamani. Alƙawura ne Allah ya cewa zai iya yin wanda ya so daga ciki, ba dole bane duka kowane ya faru, amma zai iya farar da wasu, kamar da muke gani a halin yanzu wasu na faruwa. Allah ya ce ka gaya musu Allah na da cikakken ikon da zai iya aiko muku da wata azaba ta musamman daga sama, ko kuwa a'a idan bai aiko muku da azaba daga sama ba zai iya aiko muku azaba ta ƙarƙashin ƙafafuwanku. Kaga idan ka kula azaba ta sama, ko a aiko muku da ruwan da yafi ƙarfinku, ko kuma iska da tafi ƙarfinku, ko wani abu mai kama da haka. Azaba ta ƙarƙashin ƙasa, a jaraba ku da abin da ya shafi irin kisfewa ta ƙasa, ko kuma a waye gari baki ɗaya ƙasa ta rike albarkokin da take tsirarwa, ko kuma idan bai mafi hakan ba, aw yalbisakum shi'an, ko ya cuɗanya ku ƙungiya sashi irin dai abin da ke faruwa yau, wancan ɓangaren baya son wancan ɓangaren baya son wancan, haka kawai babu dalili babu gaira ba saboda kawai kaga wani ya ɗauki makami ya raba wanda rayuwarsa. Wannan alƙawari ne Allah ya cewa zai iya yin hakan, kuma gashi hakan na faruwa. Aw yalbisakum shi'an, ko ya cuɗanya ku sashi jama'a ƙungiya tun daga waje har ma cikin gida. Allah ya ce zai yi hakan ne wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd, ya ɗanɗana ma sashin ku fushi ko azabar sashi. Wanda ya fi wani ƙarfi ya murƙushe shi, wanda ya fi wani ƙarfi ya danne shi, wanda ya fi wani ƙarfi ya cutar da shi, kamar dai irin yadda muke rayuwa a yau
a gabas maso ko arewa maso gabas ana wani abu da ake cewa boko haram, a arewa maso yamma ana wani abu da ake kira da kiwo haram ko noma haram ko wani abu mai kama da haka. Wannan duka na daga alƙawarin da Allah subhanahu wataala ya ma bayi cewa idan sun saki layi to zai iya jaraba su da wannan, kuma tabbas an saki layin ga kuma jarabawar tana faruwa. Sai Allah ta'ala ke cewa unzur, ka duba ka gani ya kai mai sauraro, kaifa nusarrifu al-ayat, irin yadda muke jujjuya ayoyinmu ga bayi dan su gane girman mu da kiman mu da matsayin mu, amma har yanzu bayi sun kasa gane. Allah ya ce muna masa haka ne la'allahum yafqahun, domin su zama masu fahimta da gane girman Allah subhanahu wataala. Yan uwa, mu kalli ayar da kyau, mu ƙara mata duba, mu natsu mu gane cewa tabbas halayen da ko halin da muka samu kanmu a ciki a yau laifinmu ne. Allah ya jarraba mu da laifin da muka masa, yake azabtar da mu sashi mu isashi. Kar mu manta wannan fitintunin da ke faruwa fa ba wai mala'iku bane aka saukar daga sama suke azabtar da mu, a'a mutane ne. Ba aljannu bane ke azabtar da mu, a'a mutane ne. Ba wasu dabbobi bane na musamman aka aiko suke azabtar da bil adam, a'a mutane ne dai mu wannan ya kashe wannan, wannan ya kori wannan, wannan ya tashi wannan, wannan ya tashi hankalin wannan, haka dai muke. Wallahi wannan na faruwa ne bisa ilimin Allah subhanahu wataala, kuma yanayi ne dan ya jarraba mu fahimci waye shi Allah din, dan mu dawo mu sadu da fata. Allah ta'ala ka taimake mu da tuba. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana, Allah ka yaye mana. Yan uwa, mu natsu mu koma ga Allah. Babu wanda zai iya yaye mana wannan musiba in bai cin Allah subhanahu wataala, kuma shi din zai iya yaye mana wannan musibar ne kadai idan mun gane cewa shi din ne ya jarraba mu, kuma da laifinmu mun tuba daga laifuka na asha da muke aiwatarwa, mun dawo mun kalli Allah subhanahu wataala, to ta hanyar hakan sai ya kalle mu, ya ji kanmu, ya tausaya mana. Allah ta'ala ka mana haka. Allah ta'ala ka ƙara tabbatar da mu akan daidai, inda muke ba daidai ba Allah ta'ala ka mana afuwa. Wannan dan takaitaccen sako ne da kuma yar takaitacciyar nasiha daga bakin dan uwanku a cikin addinin musulunci, Ismail bin Zakariya Al-Kashinawi daga nan jihar Katsina, tarayyar Najeriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. تريدون أن تهدوا من أضل الله